maganar gaskiya ita ce mu tashi mu yi gwagwarmayar kwatan haƙƙinmu a Najeriya. Gwagwarmaya wacce bata saba wa dokar Allah ba, gwagwarmaya wacce bata saba wa dokokin ƙasa ba. Ita ce mu yi ƙoƙari ilimin nan mu zama Allah sarki, Allah ka ji kan malam Abubakar Mahamudu Gumi da alheri, ka sa masa aljanna ta zama makomarsa. Kun tuna da karatuttukansa, kullum yana ce muku kun fahimta ko ba ka yake faɗa ba, ashe duk ba ku fahimta ba. Yana ce muku ku tashi ku shiga soja, ku shiga ɗan sanda, ku shiga custom, ku yi kaza da kaza da kaza. In ya faɗa ya ce kun fahimta ko? Tun shiga sojan da ɗan sandan na da sauƙi. Har yanzu ya zo ya zama na ba zai yi ku shiga ba. Domin ku da ake wa karatun in ba kwa ganewa, ya kamata ku san wannan tun da lokacin da babu social networks. Ku da ake wa karatun, da ake yin karatun don ku, in ba kwa ganewa, wasu waɗanda ba ku ba suna sauraron wannan karatun kuma su suna ganewa. So da haka sai suka ce, to ala gafarta malam ka ce musu su shiga soja, to in mu muka zauna suka yi ta shiga soja, to yanzu suwa za a danne kenan a ƙasar nan, to bari mu tashi mu shiga, mu kuma tara hanyar su shiga. Abin da yake faruwa a ƙasar nan kenan ba ku sani ba. Duk lokacin da aka ce ku waye, ku zaɓa, ko ku ji haushi ko kar ku ji haushi, wannan matsalar ku ce. Amma wasu za su yi amfani da wannan damar su daɗa wayewa. Daman su kullum ana wayar musu da kai, ku kuma kullum kuna daɗa, ba na so in ce ana muku don kar wani ya ce na zagi malamansa. Amma kullum ana daɗa tura kanku cikin tukunya, ana gaya muku cewa abin da ya kamata ku damu da shi shine wancan bai da aƙida, wancan bai iya karatu ba, wancan bai da imani, wancan bai iya salati ba, wancan bai iya zikiri ba, wancan ruku'unsa ba daidai bane, wancan kiran sallansa ba daidai bane, wancan su kuma kullum ana nuna musu yanda za su waye su yi rayuwa mai kyau. Kuna da zaɓi, ku ci gaba da yin abin da kuke yi, ba komai. Result ɗin yana da bayyana. Za ka ga hatta abin da ya shafi me ya kamata mu yi magana a kai ma, wai sai ka ga wani ne wai zai zo ya gaya wa malam, wai to me yasa kaza ya faru ba kai magana a kai ba. To ya zan yi magana a kai? Tunanina da kai iri ɗaya ne? Fahimta ta da kai iri ɗaya ne? Dole ne in fahimci abin da ka fahimta? Ba dama in fahimci. Me yasa Allah ya aljanna matakai? Wataƙila kai ka fahimci kai magana akan kaza saboda kai ɗan aljannan can ƙwaƙoli ne. Ni kuma da ban fahimta ba, ni kuma ƙila aljanna ƙasa nake. Kana iya ma cewa ni ɗan wuta ne, Allah ba ka sa aje kai ta faɗa.